ko za a bani dukiya ko wani abin na duniya, ba za na canja zuciya ko akala dan na barki ba, domin na saba da ke, na yarje da ke, na amince da ke, ke na baiwa dukkan gama ta rayuwa. Kin sace zuciyata tun a farko, kin sani na ci gatu, na so ki min gata, ki bani kaunar ki kar da na wahalatu. Duba cikin idaniyata za ki gane kan san ki na azabtu, shiga rayuwata ta inda babu yadda za na fidda ke. Zana so ki gane ina da buri da yawa a kanki, mallakin ki ni ne na shaida babu wanda za ya fi ni sanki, akan ki ni gwani ne zan yi yaki da duka makiyanki. Gidan ku za na je ne a bani dama in biya sadaki, zan baki da kulawa cikin gida na za na kai ki in killace ki. La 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 la. Ga wani dan bayani da zana baki bani hankalinki, a zuciyata akwai wani taki da na cika shi falfal da sanki. Kece cike kike gudana sannadinki ne nake ta rayuwa da shauki, dan da ke ne na samu har na bayu, a so na samu gumbuya zuciya tawa yanzu da ke ta saba samin kina warke. Zuciya ta raguwa ce akan ki domin da san ki dai ta kamuwa, kudiri nake da shi mai tarin yawa akan ki bani so ki damu. Ni da ke haɗi ne daga Allah babu mai raba mu, san ki garkuwa ne a jiki na sanyin idanu, me zan yi dan na birge ki sahiba ta cikar muradina, bani ki